بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mun gode ma Allah da ke mu rana, kuma muna salatu muna ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Mun ci gaba da karatunmu yau, za mu yi zikiri da ya kamaci kowane musulmi zai fita gida ya je wani wuri, zai fita gida, zikirin da ake yin da fita gida shine bismillah tawakkaltu على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أن يا كروان اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. wanga yana da tsawo sosai, da mutum ya yi karanta kuma akwai amfani sosai. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. kuma karanta اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. تو مجمي بياني صح. بسم الله دسونا الله توكلت على الله. na yi tawakkali da Allah. ka ce tawakkali kuma ne mutum ya bar komi ya ba Allah, komi shi zai fita bai san abin da zai faru ba, komi za shi nemin halali, komi ya bar ma Allah, shine tawakkali. ka bar ma Allah komi, ka ci gaba da abin da za ka je ka yi. bayan ka yi tawakkali shine mai ka ba Allah, ka bar ma Allah komi abin da zai faru, ka ci gaba da abin da za ka je yi na halali. to shi ka ce tawakkaltu ala Allah, na bar ma Allah komi, wala haula, banda wani haula, banda wani dabara, wala kuwa, ma banda wani karfi, illa billah, shi dai na Allah. baka da wani karfi, ba wani dabara, duka yana nun Allah. shi abin da ambaton da muke yin zikirin kenan. bismillah da suna Allah tawakkaltu ala Allah, na yi tawakkali da Allah, ko na bar komi na ba Allah. da fitanka da kominka, ko me za ki je ka yi, me za ki je ki yi, me za ka je ka yi ne, Allah ya san komi. don shi ka bar ma Allah al'amuran, ka bar ma Allah. wala haula, ban da wani dabara, ba wani dabara, wala kuwata, ba wani karfi, illa billah, fashe na Allah. da shi mutum ya faɗi wanga duka, shi mala'iku su ce masa, ko Allah ya ce Allah, mutum ya faɗi wanga duka ya doki al'amuransa da komi sa ya ba Allah. shi mu je na wanga kuma. Allahumma inni a'udhu bika an adilla. Allah ina roƙonka, ko ina roƙonka ka sire ni da an adilla, mbace addinin anyan addini mbace, je yin wani abin da bai kamace yi, au udalla,
ko wani ya bacar da ni, au azilla ko in yi wani laifi, au uzalla ko wani ya sa ni yin wani laifi, au azlima ko in cutar da wani, au uzlama ko wani ya cutar da ni, au ajhala ko in yi wani jahilinci ko wani ya sa ni in yi wani jahilinci. Dan shi mun gane. Allahumma inni a'udhu bika an adilla. Allah na rukunka ka sare ni daga bata, karin bace, au udalla ko ni in zama sababin bacewan wani, au azilla ko in yi wani laifi, au uzalla ko wani ya sa ni yi wani laifi, au azlima ko in tucar da wani, au uzlama ko ni wani ya tucar da ni, au ajhala ko wani ni wani jahilinci, au yujhala alayya ko wani ya sa ni yin wani jahilinci. Na fata mun gane. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ci amfaninsa. Wanda zai samu wannan karatu ya tura ma dan wansa shi kuma ya ci amfaninsa. Mu fara kuma bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Tun me ya karanta wani duka ya karanta wanga kawai. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wanda zai iya kuma ne ya karanta ya kankare har zuwa karshen shi. Allah ya samu dace, Allah ya samu gane, Allah ya sa albarka cikin wanga karatun da muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.